ana sayayya dole ne dalla ka aje ya ake yin sayayya haka. Aminu wa alaikum salam, barka dai alhamdulillah lafiya na wallahi. Magana zamu yi. To gani. Ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. Sannu. Yau kullum ina ganin kana wucewa ta gurin nan. Ka ga me aka rubuta a can? Na ga Sahir Store. Nan fa? Nan ma dan Sahir Store ne. To ban Allah kullum sai ka wuce gurin nan amma ban taba ganin ka shiga ka sai kayan mu ba. Wallahi lokacin siya ne bai ba, amma lokacin siya yayi ai zan tsaya na siya. A'a to ai yanzu ne lokacin siyan yayi. A'a, ka gane? Yanzu zaka siya insha Allah. To ana ya za a siya yanzu? Ai dole yanzu sai an dan gyara dai an yi gyare-gyare. Ba wani gyare-gyare ko yanzu mu je ka siya mu je. Ina ya za a na je na siya, da me zan siya ba kuɗi. Ba kuɗi sai ka bani a jinginan wayar ka ko wani abu sai ka siya da shi. In ka kawo kuɗi sai in baka kayanka. Ikon Allah, ka ji wata sayayyar dole. Ya zan yi na jingina, na ba da jingina. Ikon Allah. A'a. Ai wallahi. Malam ana sayayya dole ne, dalla ka aje ya ake yin sayayya haka. Wannan wanda irin rikici ne da bala'i. Dole sai an siya, haka ake sayayya dole. Wannan wanda bala'i ne irin wannan. Haka ake sayayya. To wucewa shi kenan ba zan zo na wucewa? Sai a ce sai na siya? To, yawwa. Kai, na sha wuya. Wannan abu kamar bala'i. A ce lalle sai ka zo kayan siyayya babu kuɗi babu komai, a ce sai ka shigo kayan siyayya. To na shigo sayi su to, na ga kayayyaki, na gaji na a kafa da fa aka ɗauko ni, wannan wace irin rikici ce. Abadan Allah. Ya dan Allah. Abadan Allah. Ya bana. Kana ji abadan Allah yanzu bari ba wannan ba. Yanzu ka ga kayayyakin da muke da su ko? Na gani. To zo mu ji bana da kika musu. Subhanallah, ka gabatar da ci min ku. Yawwa. Kaga yanzu na gabaki kaga nan duk bangaren garin dan wake ne nan. Na gani. Ka gani ko? Na kun wannan ka rike garin kunun tsame kamfanin Sahir kenan. Na gani. Ai dole na rike saboda bala'i ma ai dole na rike wannan. Yawwa to. A ce sai an dauko ka a kafada tun daga ƙasa har sama. Rike kaga wannan ko? Garin kunun tsame kamfanin. Na gani. Wannan matso. Kana da aure? Ina fa. Ya ai ta janyo ka haka ana yi abadan Allah. Yanzu gashi. Ungo wannan ka sai garin dan wake daya. Garin dan wake bi ma ka siya rike ungo. Na rike. Yawwa. Ga wani garin dan waken ma nan. Dinga lissafawa ka sai garin dan wake uku kenan. Na rike. Ka gan shi nan garin alale ne da kosai. Gashi nan. Na rike. Ka sai guda daya. Na rike. Ga yaji ka sai guda biyu. Na rike. Wallahi duk sai ka biya ba. Na rike. Ga wannan. Ungo. Na rike. Yanzu abin da za a yanzu kawo waya ka ba ka ce baka da kuɗi ba? Ai ban fito ma da wayar ba ma. Baka fito da waya ba? Ban fito da wayar ba. A'a. Ya daga gani na a hanya za a ce min na shigo kawai na shigo a ce lalle sai na ebi kaya na ba da waya ta jingina. To ai wayar ma tana gida. A'a wallahi sai ka isa ma. Ya kake min irin wannan? Ga waya. Allah ya kaba ka. Ga ta. Yanzu bari mu sa maka su a leda. Ikon Allah. Mun gode sosai. To muna godiya. Zuba su ana zuba su. Zan zo na karɓi wayata dai. Ka zo da kuɗi amma. Zan zo na karɓi wayata. Zuba su duka. Zan zo na karɓi wayata. Za mu je mu ƙara farauta wani kwastoma. Zan je na karɓi wayata. Yawwa to, salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna godiya da ka shigo kamfanin Sahir Multibis, Sahir Store kenan ka sai kaya. Na gode, an ban da wahala na shigo ai. Har ɗauko ni akai. Allah ya tsare. A tashi lafiya.